ina dalili 700 ina suke na ganna ke ibban da kina mahaukaci ina ka ba 700 na gara sike mun alaikum ga nan yanzu naka zuwa da gida ai ke tsanku an riga an gama shi kuma kai miliyan 40 ai na hada maka cewa ga abuwa an riga an gama assalamu alaikum lauya mut ina da muda yanzu in sa jika gata lauya ina magana me ana ƙara ni kawo to akwai da kuɗi ko dan ke ga yanzu magana ma ƙarata nake ma wata ƙara miliyan 40 na to kiga kuma in naji kuɗin ki sun yi abin ga ana aji wannan wallahi daki yanzu dai da fata lauya akwai kuɗi nawa na kin nawa na hoda min da yaji a kuni na dan ni 700 ina suke na ganna ke ibban da kina mahaukaci ina ka ba 700 na gara sike mun ina ka ba 700 na gara a'a lauya ka kawo mana in baka ke hoda miki ana ƙara 700 kina da hankali ko lauya na kai ma talaucin shin dira riba ni zaki ba ni 700 ba an sado to ba ni abina ba an sa me na kai ma dai talaucin ka cin ka lauya ba ni abina ne shin na shi kudin ki ki tare inda zaki kara ki gane ko duk inda zaki da ki ta an san miki kudin ki ni zaki ci ki ba 700 naira 700 lauya fa ina kwata kudin da kai miliyan nawa ne sarka da su ina kwata kudin da kari da yaji ka bani nan ai ki gane ai kawai na so mai so da kina amma in shiga kudin ki ga 500 cika ta ba zan saura 200 ba ni ka gani sauri na kai dan neman maciyacin banza talauci ka ce Allah ga wala kawo maka shari'a ai da na baki da kina da kina biyo gabu yare ya mara da kawai kina jina ke san hannun jaruta na auro ki dan wallahi na yaso in auro mace ina lauya ya kamata in auro mace kalata ina baki in auro baka bai yiwa wallahi mun go son ki daga dan ki wallahi yadda naga son ki gane ko amarya yanzu abin da wasu da ke kake da ko gina ki ne ko in naji labarin an cike ko gina wani dan kalle ki wallahi an samu matsala ko cikin gida ki ne ka zani ka ke ji ko saboda kannan miji dalilin ne zan sa alƙab cikin gida ko yanzu hita in sa alƙab dalilin saboda na duk wata larura take na doki abinci na miya na kuɗi ko miki so ne miki wallahi to ko ka ba miliyan 5 ko in gidan mu miliyan 5 wallahi ko ka ba miliyan 5 ko in gidan mu ki ma da hakewa kuɗi yasa na aure kiwa har Najeriya na bari ya tuna aure ki wallahi ko ka ba miliyan 5 wallahi ko in gidan mu wallahi yana mare ki mara ni to mara tsaki jama'a na matsayin ki na mata dabi kamar da ki ci min kwalla mutane na gani ko kuma cikin gida ki ci min kwalla a wallahi waje ni daga nan ban koma a ki tsaya ki ci min ko ka ba da miliyan 5 in yanzu wallahi to hoda mi account number ɗinki hoda mi account number ɗinki ba sama sakanni waya na ya shaki ban sakin kawa sai ka ban bukatar taransa kashi na kaso to mu ta POS mu ta ki sona bibi na hada miki mamma na ka zuwa yana geto mu boye dan kisan soyayya ga yanzu ba da hannu wallahi bai ke kuma sai ki ce mana ka zuwa cikin mutane ni ba so da haka nan wallahi to ai maga yanzu ba hannun ke nan taba ni dan ba hannun ke taba ki Allah kike su baka ka ta tsanda gana tashi shi na magajin tashi magaji da haka ja magaji ka gane ai lamari na aiben ga zamna mu ai magana ga mu zamna giya magaji ka gane ta baka hannu ka ta ci akwai wankin da za mu su gidan su ga ta baka hannu ka taba magaji aka ja wannan dan shege magaji